gaskiya ne haka ne saboda in ce Musa Ado Adamu ai sunan kamar an ba da tsayi ko gaskiya ne. Na'am, to a Musa me ya ja hankalinka wajen ka ga cewa ya kamata ka faɗa harkar waƙe-waƙe? To a gaskiya dai kamar yadda kan wannan tambaya ba ni da ra'ayin harkar waka a zuciyata, kamar a ce da tun farko ina so in shiga harkar waka to gaskiya dai ba ni da wannan ra'ayin, amma bisa wani dalili guda ɗaya Allah ya kawo min wannan dalili na shiga harkar waka, kuma harkar waka na shige ta ne ba da sanadiyar komai ba. Kamar a wani lokaci saboda gidanmu kawo mun kasance 'yan siyasa ne, to lokacin da muke jam'iyyar da muke cikinta a lokacin ta dan samu farraƙu, ma'ana ta samu rarrabuwar kayuwa gaskiya ne. To ba mu da mawaka a lokacin, kawai muka zama kamar mujiya. To a lokacin ni mu babban mutum ne a cikin siyasa, abin nan iya damuna. To wani lokaci mai dan tsayi kawai na tashi da safe da asuba kawai sai na ji karin wata waka ya zo mu, waƙar siyasa ce. A lokacin ban ɗauki abin da muhimmanci ba saboda ban tunanin zan taɓa yin wata waka ba, amma wani karin na dinga maimaita shi har muka sallar asuba muka dawo har dai karfe 2 na rana wannan karin wakan bai ban baki na ba. To wani dalilin sai na ce to bari in gwada ya rubuta wannan wakar in gani ko za ta zama mafita ko maslaha. To a lokacin ne na fara kokarin rubuta wannan wakar, lokacin da ba san dokokin waka sosai ba, amma sakamakon ina jin waƙoƙin wasu mawaƙa na baya to na kan san dango da su kafiya da sauran abubuwa da waka take bukata, to na san wannan. Sai na rubuta wakar duk da lokacin da na je studio aikin ban yi daidai watan da abu ne na farko, kuma ban da wanda ya nuna mun ga yanda ake ga yanda da malami a lokaci. Yawa ban da malami ko ubangida, kawai ni na rubuta waka ta. Studio ma ni a lokacin ba san yawai studio take ba gaskiya, saboda ni na tana in je studio zan ga wani awaje ne wanda dai kawai zan tsorata sosai da sosai. To na je na ga duk bayan daga sai ban taɓa sanin ina ma hanyar studio take ba, ina studio take, ina za a samu studio ban sani ba gaskiya. To akwai wani abokina lokacin ya ce akwai studio a guri kaza ya raka ni, muka je na ba da ɗan kuɗaɗe na aka yi min kiɗa. To da Allah sa aikin ma dai wanda ne mafarkin shi gaskiya ba shi na fara yi ba ma, saboda lokacin na rubuta waka guda biyu, bayan na yi wannan ai Allah man baiwa da ilhamin na ƙara rubuta wata wakar sai suka zama guda biyu. To wannan dai wanda ne mafarkin ta a takaice gaskiya ba ita na fara rubutawa ba, ba ita na fara rerawa ba, sorry ba ita na fara rerawa ba, wacce ne ta biyu ita na fara rerawa. Kusan na fahimta wannan shine mafarinka a cikin harkar. Gaskiya ne. Ta wacce waka ta siyasa da karin ya zo maka sai ka ga yana da kyau a ce ka je ka rubuta ta ko kuma ka rera, daga nan ka zama ka share fagen shiga harkar. Gaskiya maganar ka haka ne, kuma gashi yanzu muna cikin tatsandu. Yanzu ka akalla kamar ka kwashe shekara nawa? To na fara 2014 ne, kaga yanzu shekara nawa kenan? Shekara 7 ne ko 6. To gaskiya ne yanzu na kai shekara 6 zuwa 7 ga muna ciki, kuma ba ranar dina an Allah yadda. To Allah ya sa an shiga a sa'a. Amin. A da ka dawo daga baya bayan ka shiga harkar da ka, wani ne zama malamin ka mai dora ka da kuma sassaita ka kan yadda al'amuran suke kasancewa? To gaskiya ne maganar ka, ban samu malami wudu da haka, na daɗe ina mudin a cikin ruwa, domin ruwa haire sha ni har iya wuya, saboda ban san ina zan kama ba, ban san ina zan dusa ba. Wannan dalilin nisa na sha wahala sosai da sosai, yanda ni ma ban yi tunanin zan sha wannan wahalar ba, sai da abin da na tashi ba wanda zai ce ga yanda za ka yi, ba wanda zai ce kaza ko bar kaza. To me yasa kai baka nema ba? Ai kamar yadda na gaya maka a lokacin ba san kowa ba, shine farko abin da ya fara matsala. Kawai na gaya maka mafarki na yi na wannan karin waka da na rubuta, studio ma ban san ina take ba, daka na aka kai ni, shi ma wanda ya raka ni ba wai harkar sa bace, kawai dai ya san da studio a waje kaza ya raka ni na je ne aikin. To lokacin duk aikin da zan yi kawai in na rubuta sai dai kawai in je studio in yi, ba ni da wanda ya ce maka mu. To daga baya ne Allah dan da shi wannan mai gidan nawa sai ya haimi wanda ake kira da sabon uji. To a lokacin tun lokacin ma sai nake ce mishi Allah ina so ka dinga mun gyara, shi ma lokacin dai
duk da Allah bai sa bai kai yanda yake yanzu ba. Na ce ina so da Allah ka ringa min gyaran waka ta idan na yi rubuta. Sai ya ce mun, Musa kaga abin da zan gaya maka na gaskiya shine ba wani abu da zan ma gyara a harkar waka domin kana baiwa ta waka kuma iya kokari kana yi sai dai ka dage. A lokacin da ma ke ce mun abin da zai mun taimakon da zai fara mun zai kai ni can Zurot in dinga aiki a Zurot, zai haɗa ni da wane zai dinga mun aiki lokacin mai kyau. To ni a lokacin saboda yarinta na harkar waka ban fahimci haka ba, sai na ƙi bin shi gaskiya. Na tsaya na dinga waƙoƙi na a unguwa sai da ba na tunanin cewa akwai bambancin studio. Ka san da abin da aka ce kai bako ne a ciki ko sabo ne kai baka gane cewa me bambancin kaza. Tunani na duk waka ce, duk inda ka yi waka kawai mutane za su ji za su karba. To sai daga baya bayan wasu shekaru ma har na dan bar harkar waka, bayan irin su mai gidan nawa ya Messi kuma abokina ne magana ta gaskiya. To suna ban shawara da shi wani Abubakar Alsami, suna cewa ya kamata ka dinga waka, ba a barin waka gaba daya, ya kamata ko kaɗan ko ɗaya ce a shekara ko kwaya biyu ka dawo ka dinga yi. To sai Allah ya sa na ji wannan maganganun kuma Allah ya dawo min da tunanina, sai na dawo da na dawo kuma sai na canza sabon salo, na dawo kan harkar waƙar soyayya. Wato ina fahimta kamar a baya harkar waƙar siyasa ita kafin mai da hankali? Gaskiya dan har lokacin da na je na harkar waka na tafi hutu na tsawon lokaci, gaskiya waƙoƙin siyasa ne gaba ɗaya, sai da akwai wata waka guda ɗaya da na taɓa rubuta ta soyayya ce a lokacin sai